haka amma duk da haka Annabi Sulemanu bai yi girman kai ba, bai taɓa girman kai ba na nuna cewa shi kaza ne, ikonsa ne, ai shi sarki ne, ai shi annabi ne, bai taɓa nuna hakan ba. Kenan yana cewa cikin zuciyarsa a lokacin da Annabi Sulemanu yake kallon wannan babbar ni'imar da Allah ya masa, sai yake cewa a cikin zuciyarsa, ya ubangiji na, wannan ni'ima daga gare ka take. Ya koyan wana ku tsaya ku yi tunani. Idan Allah ya ba mutum iko, idan Allah ya baka kuɗi, idan Allah ya baka matsayi, to wallahi duk jarabawa ce, wannan jarabawa ce wadda Allah ya muna. Kenan Allah ya jaraba mu ne, shin yana so ya ga shin za mu gode masa ne, ko kuma za mu manta da shi ne ya ba mu dukiyar, ko kuma za mu shagala ne. Kenan wannan abun yana da buƙatar tsaya nazari sosai, insha Allah. Annabi Sulemanu yana da iko, amma yana yin sallah. Ka ji fa, Annabi Sulemanu yana da iko sosai, mai girma sosai, amma duk da haka yana ma Allah sujada, shi na yin sallah, yana ma Allah sujada kullu yawm. Sannan kuma yana kuka, kullum yana kuka, amma kukan shi ba irin kukanmu na zamanin ba na zamani bane ba, a kukan shi na tsoron ubangiji, kukan shi har cikin zuciya ne, kenan kun ga irin wannan mutane ne wanda su ne ake kira da musulmai mumunai, wanda su ne wanda Allah ke magana a cikin Al-Qur'ani, irin su ne, duk da yake shi annabi ne, ba ɗaya yake da mu ba, annabi daban balantana. To idan Allah ya karɓi nema, kun san me yasa yake kuka Annabi Sulemanu? Yana kuka tsoron Allah, yana dinga cewa idan Allah ya karɓi ni'ima, babu wanda ya isa ya maido ma ita. Idan kuma Allah ya baka ni'ima, ya maka ni'ima, babu wanda ya isa ya amshe ma ita. Wannan shine ake kira, ba za ka cinye rabon wani ba, ba za ka cinye rabon ka ba ka zo ka ci rabon wani. To a nan shine idan Allah ya baka, sai dai mutum ya yi kallo ɗaya ne rabansa, wani ma kallon ma bai zai samu ba, wani kuma maganin ma bai zai ba, wani kuma magana ma bai zai samu, wani bai zai samu magana ba. Saboda me yasa? Saboda abin da Allah ya baka babu wanda ya sai amshi. To wannan darasi na farko na labarin Annabi Sulemanu alaihi salam darasi ne mai sauki da gaske, amma idan mutum ya tsaya saurara kuma ya yi aiki da abin da ya ji a cikin wannan labarin, ina buƙatar cewa masu kallona su tsaya su fahimci me nake faɗi. Wannan labari ba ƙirƙire ba ne ba wai labari ba ne na in zauna gaban talabijin in zo na faɗi. Labari ne wanda ma a cikin Al-Qur'ani mai girma akwai shi. Na ji sauran mutane da dama sun samu labari a cikin wa'azi, malamai da dama sun ta faɗi a wajen maulidi, a aijan wa'azin sun ta faɗi. A kullu yawmin, kada ka yi girman kai, ka gode wa Allah a kowane hali. Ko me Allah ya maka, kowace baiwa ce Allah ya ɗaukaka ka a duniya, ka zama wani celebrity, ka zama wani hamshakin mai kuɗi talak, ka zama wani hamshakin mai arziki, mai shugabanci, mai menene, to kada ka yi girman kai. Ka tuna Allah ne ya baka, kuma gobe zai kwace, kai ba za ta kai gobe ba. Idan Allah ya ga dama cikin sakan ɗaya ba zai huce ya haushe abinsa ba. Dama ba haushe ya haɗe ce ke cewa dare ɗaya Allah kai mutum bature, to shi kuma sakan ɗaya Allah ke mai da mutum talaka. Kenan girman kai a ba namu bane na musulmai, girman kai na kahirai ne da ba san me suke yi ba. Don haka komi ka samu ka nan ga gode ma Allah. Iko da dukiya su fi imani ba, saboda inda imani to zaka ji daɗin cin dukiyarka da mukamin da Allah maka a lokacin. Sannan Allah yana son zuciya ce mai tsafta. Zuciyarka idan ta kasance mai tsafta ce, to masha Allah kai kullum na Allah kake. Duk abun da kan nema ga Allah, Allah yana baka, kuma Allah yana ba kowa, shi na ba kowa dama Allah. Amma kai ba za ka zama ɗaya da
wanda iya roƙa ba ɗaya kuke da shi ba, kuma kai da kake da kusanci ga ubangiji ba ɗaya kake da wanda ba kusan bai da kamar ba ɗaya kake da ma kahiri ba, ko kuma an ce maka ba ɗaya yake da wanda ɗan uwanka musulmi bane yana a matsayin musulmi amma riga ce yasa musulmi, ba ɗaya kuke da shi ba. Me yasa? Saboda kai zuciyarka tsaftatata ce. Masha Allah. Wannan labari kashi na ɗaya ne. Za mu ci gaba a kashi na gaba, za mu ji labarin tsuntsu wato alhudhudu da yadda ya kawo sako mai girma sosai ga Annabi Sulemanu alaihi salam, sako da zai canza tarihin wata sarauniya mai suna Balkisu. To anan zan tsaya yan uwa, sai mun afa, wannan labari na kashi ɗaya ne insha Allah. Sannan kuma albishin zan ba ku wata addu'a da za ku ku karɓa ku ci gaba da yi, wadda dukkan abun da kuke nema idan kuka yi sallah ibada ko kuma a tsaye ko a lokacin da kuke wurin karanta ta, ita ce Allahumma inni as'aluka bi aini ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta ahadu samadu lazi lam yalidi wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wannan addu'a ce wadda misali idan ka roki Allah wani abu sai ka ruhe da ita, to insha Allah Allah zai taimaka maka kuma sai buɗe maka hanyoyinka na gaba. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu abin da muke nema. Wa za salam. Nagode. Allah sa